Tallata muku da group ɗin da mun bude in kana buƙatan group ɗin to za ku yi mini magana ta WhatsApp ba tare da ɓata lokaci ba ni zan faɗa ma adadin kuɗin da za ka biya ko kuma za mu faɗa ma adadin kuɗin da za ka biya. Ko dai in kana buƙatan tsofaffi za ka same shi ko series ko kuma kai ko wane fim kake buƙata za ka samu shi insha Allah. Daga cikin group ɗin kenan. Da ba su taɓa daƙile mu ba. Ina munna. Tsayin ta kilomita 1000. Kana nan ba? Ka ce ba za ka ba ko ɗaya a raye ba. Ko yau ko gobe rana tana nan zuwa. Amma sai na kashe gabaki ɗaya halinka. Ina nan ina tsama yana shirya a domin zo ka kowane lokaci ka zo idan har ka isa to ka farmake ni. Ban ka sanya nake bane shi yasa. Kai ban sani ko kai na India bane ba ko ba haka bane ba ban san kuma adadin mutanen da kake so ka kaje ba rayuwarsu a cikin hadari ba. Abin da na sani kawai shine rayuwa ta tirke cewa kai kuma ba zan bari ka dauki octopus ba. Idan bacci kake yi ma ka farka gwara ka tabbatar da cewa ni dinnan annoba ne gare ka. Lalle ba. Ya ka bari mana. Kansa! Yauwa wannan shine ainihin group ɗin kaɗan daga cikin kenan group ɗin kenan. To in kana buƙatan group ɗin to za ka tambaye ni waɗannan lambobin ba tare da ɓata lokaci zan faɗa ma adadin kuɗin da za ka biya kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba. Ina muku fatan alheri.